me haka la ilaha me haka inna lillahi wallahi wani katan kangaru na gani irin na fankon ashanan nan yayi wani hannai ne shine har na tafi fa na dada dawowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu anan wajen kaga kangaru anan wajen wallahi ta tabbata har yanzu haukan nan dai baka warke ba kana nan dai a yanda kake. Na warke mana. Ina ka warke sai da ne kar a karbo ka ne amma aka tada balli lalle sai an karbo ka yanzu gashi nan ka zo ka dauko gashi ka kawo min hari da Allah ya sa da tsotsi yanzu shike nan kwana na ya kare sai dai ka kashe ni. Wannan kama bai ka ji wai kangaru anan wajen kaga kangaru anan kaga kangaru ina zo ina cikin karatu kace wai kaga kangaru anan sai da ne a baka a can a samu a rinka buga ma alluran dokin nan a rinka buga amma kaman 350 in aka ci sa'a sai ka dawo daidai yanzu ni ne na zama kangaru din. To wallahi kangaru ni dai na gani a nan gurin. Ni ne na zama kangaru din yanzu ka dauko gatari ka kawo mun hari Allah ya kiyaye ne yau na tsallake na ko ban san me zai faru ba yanzu ni ne ma na zama kangaru din. Wallahi na warke. Na rade da cewa dama wallahi baka warke ba amma aka tsara gaddama da naci lalle a karbo ka lalle a karbo ka yanzu aka karbo ka yanzu ga abin da ya faru nan kana kokarin kashe ni. Kai ba abin da ne ma wai kangaru ni ne ma na zama kangaru din ka je ka sha kwayoyin ka sun gaya ma ƙarya sai da ne a baka a baka asibiti. To kai hakuri ya gagatarin kamar yadda shi gida. Gatari ai dole ka ba zo nan